Baba ina ne? Malam lafiya? Lafiya kalau. Ka shigo min gida haka? Me ya kawo ka? Ni classmate din Atika ne yarka. Shine ka shigo min gida haka? Atika! Na? Zo nan. Zo nan. Waye mu? Kin san shi? Classmate ɗin wannan. Yawa baban gida. Ko ka kawo min littafin nan? Please speak to me in English. My father doesn't understand. Kash. Wallahi jiya na bada aran shi. Amma dai na taho miki da how is our outing going to be? Tunda ka bada aran wannan. Na fi bukatar word from your side, please. I'll be there shortly. Okay, to shikenan. Ba damuwa. In ya so gobe kawai zan zo miki da shi. Sai in haɗo miki da I'll be outside. Please don't keep me waiting. Okay. Baba. Na barka lafiya. Ke, zo nan. Kai zo nan. Kakka manta. In zaka dawo sai ka haɗo mata da I understood everything you said. Idiot. You think I'm stupid? You said fast.